baby, see, if they go, na building for the side. If they building for the side, if the primary, elementary, can they go? Why the yara yan chamay. Yaro rayuwa yawa Baba Zubairu ina wuni. Kai, ni za ka yi wa rashin kunya? Kana yaro dan zamani ni za ka yi wa rashin kunya? To na fi ka rashin kunya. Baba kuma da ka gaishe ka me ka maganar zagi? Ni sa'an ka ne? Kana yaro dan zamani to kar ka min rashin kunya wallahi. Wallahi kar ka min rashin kunya. Dan ka zo zanin goyo gyatumar ka ma na girme ta. Ni ba tsarar ka bane. Baba Zubairu gaishe ka ne fa. Na dai gaya ma. Excuse me, sir. Dan cinwa. Please, I'm looking for the secretariat office. Yeah. Yes. Oh no. Yarinya kenan. Sannan iya welcome ko? Welcome baby. Fara keke. Wannan kake kuskura ke tambayi makareci ne. Kuma ƙungurmin jahili ne ba abin da isa ni a duniyan nan ba abin da isa ni jahili ne ki tambaye ni ko me zan yi miki bayani dalla Okay, please, where is the secretariat office? What do you say? Please, I'm looking for the secretariat office. Secretariat office, yes. Good. If the CDC follow, if good they go, and straightly now somebody they go secretariat. If you wade ma'aikatan gwamnati suke zama guri secretariat. Wai ka iya turanci ne daman ni? Tsaya ka ji na gaya ma. Yaro tun kafin ka fara rarrafe na kurewa turanci gudu. Na turanci ne na kure masa gudu ni da kake kallo ne. Kinga, ki rabu da shi. Ki rabu da shi, kina zuwa nan zaki ga layi ginin gwamnati da tutoci nan ne sakatariya. Ka rabu da ni, baby, see, if they go, na building for the side. If they building for the side, if the primary, elementary, can they go? Why the yara yan chamai masu sai da dabino? Na the feed the bila. The pillar this one. Wai kai turancin wannan da yake miki zai bata miki lokaci ki tafi. Wallahi zan jibga ma. Dan na jibga maka wallahi. Bayan mata kina zuwa zaki ga tutoci alamun ginin gwamnati. Ba abin da ya sani anan. Kai. Okay, thank you very much. Yeah, they welcome the baby. If they go na secretariat. Yegwa, yebara. Para tata. Hey!